Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Trust. Kana manta an yi ne farkon shigowa a danna subscribing sana danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zamu dora. Yadda za ka yi rijista da buy trade wallet domin samun BTT guda 100 Airdrop. Sanin kanku ne kun sani a kowane wallet ta fito sabuwa tana fitowa da sabon al'amura wanda me take bawa a al'umma dama su shiga cikinta don me su samu suna siya da sayarwa na cikin wannan wallet. To wannan dama ba ta samuwa mai sai kowace wallet ta ba da wani dama na airdrop ko na me ba da wani coin nata, kamar yadda aka yi wallet a baya suna ba da a coin ɗinsu me waya in suka yi launching nashi ko ranar da wallet ɗinsu ta fara aiki zaka iya sai da kayanka ko kai trading da shi ko ka san duk wani abu da zaka yi domin me kuɗin ka ya shigo hannunka. To wannan wallet buy trade insha Allah mun kawo muku ita ne domin me ku jarraba ta ita ma ku yi register da ita dan me kas sai ta fashe ko kuma in ce sai an fara samun kuɗaɗe a cikin ta mutane suna ga me su ba su yi ba lokaci ya ƙure musu. Da ko me yayin da zaka yi register zamu ajiye maka link din da zaka yi register a cikin comment da description na farko na wannan video kamar yadda muka saba. Kana shiga cikin link din da muka ajiye maka a cikin comment da description na farko zai kawo ka site ne kamar haka. Yana nuna maka haka ba tare da wani bata lokaci ba, zaka jawo can kasa ne kamar da kuke gani gashi nan karin bayani ne duka akan ita wannan wallet. Da fo me yayin da ka gamsu da wannan bayani ba sai ka tsaya wayannan bayani ba, in kuma me zaka ƙara tsaya domin ka ƙara samun ilimi akan ta da sauransu ba wani matsala bane. To yayin da ka iyo kasa zaka ga inda aka rubuta shiga nan domin yin register. To anan zaka shiga domin ka yi register da ita wannan wallet. Kai tsaye zaka shiga. Gashi nan already zaka ga ya bude maka kamar haka. Kamar yadda yake faɗa muku ita wannan wallet kana buɗe ta za su baka a 100 BTT ne. BTT din nan guda 100 yayi daidai da 1.6 dala wanda shi ma kuɗi ne mai yawa, ya kusa 1000 ya da kusan 500. To da fa abin da zamu duba shine me zaka iya invite na friends ɗinka and others me ka samu wannan kuɗaɗe, kuma me in trading ne za ta iya yiwa ya tashi ko kuma ya fi haka tunda yanzu me yana price ne na farko. Da fa me in ka duba zaka ga gaci ne inda zaka yi register, zaka shiga nan kan email domin me ya fi tafiya yin register da email. Zaka rubuta email naka, zaka faka password ɗinka ya zamanto kamar guda 8 da kuma special characters a ciki da kuma numbers. Da fa zaka yi confirming din su me bayan ka rubuta email ɗinka zaka taba send din nan anan za su turo maka verification code, zaka yi register ka successful. Kana register za su nuna maka inda zaka danna downloading ne domin kai downloading na application din su. Bayan ka yi downloading na application din su zaka shiga cikin ne ka yi install din shi sai kuma ka yi login. Kai tsaye za mu tafi ne zuwa login mi skifin wajen nan. Bayan ka yi login successful abin da za ka yi shine me za ka zo nan wajen a security center din da kuke gani gashi nan security center, za ka shigo security center. A nan security center za ka zo ne domin ka saita abubuwan ka wanda suka kamata. A nan za ka yi verification kenan, za ka tabbatar da ka yi verification din komi da komi. Da ko mai farko ka fara verification a already email ɗinka za ka already verified ya yi verified. Abinda zaka fara yi zaka zo nan real name verification din nan, zaka yi verification din sunanka, za ka gashi nan abubuwan da duk suka kamata ka yi verification, za ka gashi nan verification ID waya ga area ka da zaka saka. Anan zaka saka real name ɗinka, zaka saka a passport number ID naka, misali kaman na ID ɗinka kenan ga hinan. Anan zaka saka ID naka da duk wani abu da ya kamata na verification anan wajen. Anan zaka yi ka tabbatar da komai ka yi verifying ɗinsa. Anan zaka yi verification ID naka kenan domin mai duk wani wallet yana da kyau ana verification ID domin mai ba da za a yi kai shigi da ficewa na wani abu ko na wani kuɗi ba tare da kayi verification a identity verification naka ba. Da ko bayan kayi verification wannan zaka iya zuwa a nan verification na phone number ɗinka shi ma zaka yi a nan phone password shi ma zaka yi verification da waya Google Authenticator shi ma zaka iya verification ɗinsa da duk wani abu da ya kamata zaka tabbatar kayi verification ɗin abubuwan ka wanda suka kamata ya zamanto kayi verification ɗin domin me dole sai da wannan verification zaka iya fice a shiga da fice na wannan. Da fa in ka shigo asset ɗin nan kamar da kuke gani anan za ku ga sun bamu wannan BTT guda 100 da na faɗa muku. Nan me za ku ga gashi nan adadin sa misali da dala in kai converting ɗinsa ya kai 1.6 dala, wato kudin an aka yi converting din su naira ya tafi 1000 da wani abu wanda kyauta suke bada. Da for me zaka iya inviting na friend ɗinka, wannan kuma misali zaka dawo home ne shi ma ka shigo nan profile ɗinka. Da for me zaka ga invitation code ɗinka, zaka yi domin ka shiga kai inviting na friends ɗinka da sauransu. Gashi nan zaka ga inda zaka ɗau referral code naka, anan zaka je kai domin kai inviting na friends ɗinka da sauransu. Da for kar a manta da danna mana subscribing sannan a danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode.